Qur'anin karan kansa wannan documented haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin sa ba, bai san shi ba. Abin ka duk abin Kirista bai sai ce mana abin da ke cikin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba. A ba ka isa ba. Duk iskancin mutum, duk rashin kunyan mutum, duk fetsarewar mutum ba zai iya kallon ka duk kuma jahilcin shi in ya kai a jahilcin ya kai karshe nan akwai na abin nan ba zai kalli Qur'anin kai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ke ciki ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة ‘yan uwa ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. So abubuwan naga sun fara yawa dan an fara magana cewar baban cinedu yayi shiru duk da ni da su da ni din duk mun san cewa na kure su sun san na kure su ba su da wani abin faɗa domin duk abin da za su faɗa na gama kure shi ƙaryar su ta fito fili mabiyan su sun gani to suka kasa hakuri suka ƙara tona mu kansu na gaya musu tun farkon bidiyo na jama'a in dai mai bi na in dai kuna bi na ya kamata ku rika tambaya ma ya duk abin da na faɗa yake faruwa. Na ce idan na yi bidiyo na zan tura su research duk sai da suka tafi research. Na ce duk zan ruɗa su duk sai da suka ruɗe saboda ni da na zo wurin kiristiyancin ana dukan mangwaron ta sama ‘ya'yan na zubowa suna tarewa ni gindin iccen da zo na sadarto na gyagiri. Wannan council of Nicaea da mabiyansu ma wallahi ba yawancin su ba san tarihin ta ba ba su taba dan ba za ta faɗa a coci ba a ba su labarin ta. Na ce ita ce tushen kiristancin da ake amfani da shi a wannan zamani sun kasa refute sai a kawo wannan baranka da ma in rafke su kawo wannan in rafke to yanzu jama'a an zo daidai wurin kuma saboda to mamman yayi baranka da mashi wancan lokacin ya ga bai yi ba abin da ya dan ji kunya to shine je ya research ya sake dawowa da takaddun shi to saboda ya ga mai gidansu azzaman na ce na tura shi research yana ta duba takarda yana haka yana baban cinedu na ce sai da ya kira ni so 76 shine shi sai ya ki kiran baban cinedu ina jin ko so uku ne yayi dan daure wanda haka da zai dinga baban cinedu shi ma to na bashi sata ansa a can takaddun kuma da na ce wancan yayi research shi sai ya boye nashi ya aje akan tebur yana haka yana kuma lekawa ida mutumi na aida sai ka dage kai kawai ka haddace ka rike aka wallahi bai isa ba wallahi in dai za su ban ansa na rantsa da Allah sun nemi takarda in ba su nemi takarda ba Qur'ani baranka da mata za su yi sun binne kansu to takardar ce za ta dan taimaka musu kafin su binne kan nasu a samu cable su sagale mu kansu wuya sannan su fada rami dan dole in dai zan magana su yi wallahi sai sun fada rami ko ba aiki na bane ina so ku sani mabiya da mabiya addinin Kiristanci ƴan uwanmu da mabiya ƴan uwanmu na cikin musulunci wannan ba karfin babanci ne da bane wallahi karfin addinin ne wannan karfin addinin ne bari dai kan cika mu da surutu bari a ji mai fasto mamman ya zo da shi mamman dan Daniel dan mamman Allahu akbar bari mu ji mamman Daniel da me ya taho bana Tattaunawa da nake so mu yi magana akai game da abu ne wanda ya shafi abin da ake da cikin kuce a kansa wato Council of Nicaea. Council of Nicaea an yi shi ne a shekara ta 325 wanda musulman duk duniya a yanzu suke ta cece kuce akan abubuwa guda uku muhimmai da suke ganin cewa a Council of Nicaea ne aka samar da su wanda kuma da hakikanin gaskiyar magana ƙarya ce suke yi farfaganda ce ta cewa an ƙure su sun rasa yadda za su yi yanzu suka keto da wannan yaudara cewa wai an kirkiro Trinity a wannan shekara. A hakikanin gaskiyar magana Trinity ba a wannan shekara aka kirkiro shi ba. Kafin Arius akwai majalisar shura da aka yi ta Ecclesia. Majalisar shura ta Ecclesia wadda muke ce mata Canon magwaji inda aka auna aka fahimci menene marubuta suke ta magana game da Yesu almasihu yake. An yi waɗansu mutane a jama'a ƙari ina ɗan bayanai saboda kada bayanan a haɗe su da yawa
shi wannan bawan Allah ga waɗanda ba su ga abin da ya faru da mu baya ba, ga kuma wanda suka gani kila wurin ba lallai su fahimce shi ba, babu inda na je na yanka gindin tushen kiristancinsu irin inda na yi magana Council of Nicaea. Na yi claiming, na yi challenging ɗinsu cewar a nan aka ƙirƙiri Allah uku. Na yi claiming cewar a nan aka ba annabi Isa Jesus ɗinsu ya zama Allah. Na yi claiming a nan aka ƙirƙiri wannan sabon Jesus, aka aji wancan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Na yi claiming wannan a cewar a wannan zaman ne with the proof da na basu. Na yi claiming daga wannan zaman ne aka rika kashe Unitarian Christian waɗanda suka yarda da Allah ɗaya har zuwa kusan 19th century. Na yi claiming cewar wannan zaman shi ya haifar da kiristancin da ake amfani da shi yanzu. Kashi 80 na kiristancin da ake amfani da shi yanzu in ka cire 'yan Jehovah Witness don su Allah ɗaya suke biya yanzu. Cocikan suna nan a cikin Najeriya nan da yawa su ma. Akwai 'yan Church of Jesus Christ su ma Allah ɗaya suke bi. So akwai irin waɗannan cocukan wanda suke Trinity duk da kisan da aka yi masu, kisan ƙare dangin da aka yi masu, yadda suka yi saura. Kiristoci ne masu bin Allah ɗaya. To shi Daniel jama'a, da Allah ina so mu sa wannan abin a mizanin hankali, ba ƙiyayya. Kai musulmi kaka sa ma Daniel ƙiyayya a zuciyarka. Kai Kirista kaka sa baban cinedu ƙiyayya a zuciyarka. A yi kallo na basira na tsakani da Allah da yanke hukunci bisa tsakani da Allah. Yanzu ya zo ne zai kare wannan magana da na faɗi. Na yi challenging ɗinsu, na ce a kawo wani Kirista, wato church fathers, iyayen kiristoci kenan na wannan lokaci, wanda su ne kamar a ce mashahuran malaman irin shuhura na wannan lokaci na kiristanci. A kawo mutum ɗaya banda Tertullian. Tertullian in ka cire Tertullian shine firgitaccen cikin kiristoci dama a lokacin, shine kadai ya dauki layinsa shi kadai a duniya. In ka cire Tertullian, a kawo mutum ɗaya rak wanda ya yarda da Allah uku a cikin mabiya a Isa alaihi salam, tun daga kan sahabbansa abin da ya zo har zuwa shekara mabiyansa na shekara 325. A kawo mutum ɗaya rak wanda ya yarda da Allah uku. In ka cire Tertullian, mutum ɗaya rak a cikin mabiyansa duka na duniya babu. Na challenging ɗinsu, na ce babu. Na ce ko a kawo wani littafi wanda ya nuni da Allah uku, ya tabbatar da Allah uku kafin wannan zama da aka yi aka cusa gumaka allolin pagan a cikin addinin Kiristanci. An kasa. Na ce idan ba zai yi ba su zo mu ƙarshe a cikin littafin nasu wato Bible, a ciki duk da baranka da madda aka zo aka rubuta a ciki, an kasa rubuta inda za a rubuta Allah uku a ciki, an kasa. Na ce a kawo min a ciki inda aka ce ga inda aka rubuta alloli guda uku ne da za ku bauta mawa. Akwai Allah Ruhu mai tsarki, akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa. An kasa. Shine challenge din da ke kansa. Yana wannan fa wani part ne fa, suna da challenge da yawa da dora musu. Wannan part din shi yafi damun su, suke so su kare saboda gindin rasit din da je nake yage musu nan gurin, ba gefe ba. To shine ake kokarin ya za a yi a dinki. Shine yanzu an kare, an je an yi research, an zauna an ba Pastor Daniel Mamman, ya zauna ya ɗebo, saboda na yi ma mai gidansa fata-fata a bidiyon da ya wuce. Shine shi ya zo sai ya aje takardun haka. To Allah na tuba isa gafarilla, ko dan dambun duk ususu ne ni, ai na san kana duba takarda ne, duk rashin waya mutum kana yi kana haka a cikin abin da aka yi kaza aka yi, kara ma ka dauko takarda ka rike. Wallahi duk ɗaya ne, ba bambanci da oganka. Yanda mai gidanka ya taho da takardu haka kai maka yanzu. Kai naka makila sun fana yawa saboda ka boye. Yanzu ka da takardu kana yi kana budewa kana dubawa kana yi haka. Kada in ce kayi research, wallahi kayi research. Ai ba ku isa ba, ai ba za ku tsallake magana ba. Duk ka'idojin da na dora muku wallahi ba ku tsallake ba. Na ce kai kun tafi research kun yi, na ce za ku ruɗe kun kuma ci gaba da ruɗewa. Kuma duk bidiyon da za ku yi sai na tabbatar ma mabiyanku da duniya cewa a ruɗe kuke, ba sharri babu kage. Yanzu dai bari ya ci gaba. Yanzu yana so zai prove ne jama'a. Ya kawo wata majalisar shuhura ta Canon. Na ce a kawo wani zama da aka yi ko wani abu da ya nuna an yi magana Allah uku kafin ranar shekara 325. Ina so mutane ku lura da yadda abin yake. Shekara 300
325 na ce a ranar ne aka kirkiri Allah uku, ranar aka mai da Isa a Jesus zai zama Allah, ranar aka ajiye annabi Isa alaihi salam wanda Allah ya aiko mana tare da su. Ranar aka ajiye shi bayan tafiyar annabi Isa da shekara 320. To duk yanda za a yi a goge wannan shine tashin hankalin, an je an yi rubutu wancan ya kasa. To yanzu wannan ma ya yi rubutun, yanzu ya zo da hujja, shine da rawar jiki ya zo min da hujja. Bambanci na da shi ni karantawa ne, shi kuma research je aka bashi. To yanzu research ne aka bashi jama'a. Ya zo yana maganar majalisar shuhura ta Canon. Bari ya ƙara maimaita ji Allah jama'a, kada a ce ne mashi rashin adalci ko na faɗa abin da bai faɗa ba. Yaudara cewa wai ai Trinity a wannan shekara. A hakikanin gaskiyar magana Trinity ba a wannan shekara aka girgiro shi ba. Kafin Arius akwai majalisar shura da aka yi ta Ecclesia. Majalisar shura ta Ecclesia wadda muke ce mata Canon, magwaji inda aka auna aka fahimci menene marubuta suke ta magana game da Yesu almasihu yake. An yi waɗansu mutane Gnosticism, an yi waɗansu wanda ake ce musu Nestorians, an yi Eutychians, an yi Arians, an yi Orthodox, waɗanda su waɗannan Orthodox akan wannan matsaya ta su Ecclesia ta tsaya a wannan zamani. Kuma fahimtar da dukkanin wani Orthodox ya yarda da ita, da dukkanin wani mai bi a wannan zamani, Orthodox Pentecostal, abinda muka yarda da shi shine Yesu almasihu shine ya kirkiro abin nan da ake ce masa Trinity. Yesu almasihu shine ya bayyana jama'a. To yanzu ya fara kawo hujja ta farko cewar a zaman Ecclesia na Canon. Ina so ku fahimta, saboda yana so ya ture waccan maganar tawari da na ce shekara 325 aka kirkiri wannan zama na Council of Nicaea, wanda a shi ne aka kirkiri wannan divinity na Jesus. To yanzu yana so zai magani na ne jama'a. So shine sai ya ɗauko abinda zai yi maganin nawa da shi, shine sai ya zo da hujjarsa cewar wani zama da aka yi na Canon. Majalisar shura ta Ecclesia wadda muke ce mata Canon, magwaji inda aka auna aka fahimci menene marubuta suke ta magana game da Yesu almasihu yake. Wannan Ecclesia ta Canon an yi ta ne kafin rana a shekarar 325. So tun lokacin aka tattauna akan maganar allantaka Isa da kuma Allah uku. Wannan shine bayanan da in kun saurare shi, wannan shine abin da yake so ya nuna, tunda na ce ne ni a kawo min wata shaida wadda wasu church fathers, wato iyayen coci mutum ɗaya rak da ya taɓa magana Allah uku kafin wannan rana da na ce an ƙirƙiri Allah uku ta 25 a shekarar 325. Jama'a shine kawo shaida cewar an yi wannan abin kafin wannan ranar don ya goge hujjata. To jama'a ku saurara abin da ya magana. Ya ce magana Ecclesia ta Canon. To sai dai inda Allah ya sa abin ashe ya amfani da jahilci. Maimakon ya je ya binciken da kanshi, wasu ya sa suka bincika mai ko kuma bai iya bane, wallahu alam. Ita wannan Ecclesia ta Canon da yake magana, ita an yi ta ne a shekarar 400, a shekara ta 400, shekara 65 da wannan zaman da nake magana. Ni ina magana kafin a yi wannan zama wanda aka zauna aka cusa allolin ƙarya a cikin addinin Kiristanci, wanda aka zauna aka ƙirƙiri ƙarya a cikin addinin Kiristanci, wanda aka mai da annabi Isa Allah, aka haɗa da mala'ika Jibrilu aka mai da su Allah a cikin addinin Kiristanci, wanda aka mai da Maryama Mary Allah a cikin addinin Kiristanci. Sai dai ita ba a pronounce ne a baki, amma ka je inda Roman Catholic Church yake har yanzu da nake magana da kai, wallahi ba su amfani da Jesus, ba sa yi wa Jesus sujada. Mary suke su ba sujada, domin ita suka yadda a zaman Allah su. An tashi da su a wannan zama barankan, amma su inda suka tashi da fi abin, saboda abin da suke so suka faɗa shi aka rubuta, an ɓoye na waccan bangaren da aka yi. Amma duk da na bangaren nasu a yi amfani da shi, zaka gane abin da aka zo aka yi zama an tattauna ne na zaman wani shin meye mazaunin annabi Isa alaihi salam, Allah ne ko halitta Allah ne.
shine zaman da aka yi wanda aka yi rigima da Arius da bangaren Arius, Allah ya gafarta mashi. Za wasu za su yi mamaki na ce Arius Allah, wani fada ne wanda Allah da muna sare yana gidan aljanna. Shine mutumin da aka zo aka yi zaman ya tabare ya ce wallahi bai da wannan abun ba, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Suka yi rigima, ya ja tawaga tashi, aka yi zaɓe. Wanda suka yadda Isa Allah ne su ɗaga hannu suka ɗaga, wanda suka yadda Isa ba Allah bane suka ɗaga. Yanda ka san siyasa haka akai, wallahi haka akai wannan zaman. Usu suna faɗan abin da aka yi, zaɓe akai. Sai a waɗanda suka yadda Allah ne ya fi yawa saboda akwai interest ɗin siyasa ya shigo ciki. Sarkin shi ya kawo allolin da aka cusa a ciki. Sunday da aka ga da SUN suke mata, wannan Sunday ɗin Allah suna rana. Da Monday da aka ƙaƙaro aka zo da Christmas Day da ka sani, ranar ce ranar bautar su, wannan Christmas ɗin ta ranar wannan bautar Allah su. Wannan ranar aka zo aka ƙaƙaba ta aka cusa ma kiristoci a zaman Christmas. Wallahi tallahi billahi ba rana aka haifa annabi Isa ba ko a littafin su. Ina challenge duk wani kirista na duniya ya gaya mun ba ranar da aka yi wannan zaman ne aka kirkiri wannan kiristancin ba, kuma ya zo ya gaya mun ba ranar pagan ba ne. Kiristocin ma yanzu mafi akasari sun ma fito da bakin sun faɗa sun gane paganism bauta ce ta gumaka, ba bauta Allah ba. An mai da ita ranar Kirsimeti, ranar da Kirista ke takama da ita a duniya. Ina so Kiristoci ku je ku yi bincike da Allah. 25th of December mecece ita? Wallahi in kuka yi wannan, in dai zuciya kuna tsarki, wallahi za ku bi Kiristanci. A nan za ku gane maganar da nake gaskiya ne. Kirkirar nan da kirkirar Allah uku, da mai da Isa Allah, da kirkirar Kirsimeti, da wannan abubuwan, da abubuwa ne na pagan aka cusa a cikin addinin ku na Kiristanci aka dora ku akai. So yanzu jama'a ya zo ne ya ture ya goge waccan magana tawa, shine ya dawo maganar canon. To jama'a da Allah ina so ku je ku yi searching what is canon, ku yi searching ku ga abin da yake magana kenan canon. Ku yi searching in kuna da dictionary ma ko kuna da wani abu, ku je ku yi searching da what is canon ko a wayoyinku ne, za ku ga bayanan da zai fito muku akan maganar canon. Za ku ga the term canon from Hebrew and Greek word which means can or a measuring rod. Wato karma canon ta samo asali ne daga karmar Ibrananci da Halenanci mai nufin katako ko sandar auna abu, wani ma'auni, sanda ta awo. Daga baya ta shiga amfani a cikin addinin Kiristanci don nufin ƙa'ida ko dokar imani. Uwayen coci na ƙarni na 4 miladiya, ku duba wannan magana da Allah jama'a, iyayen coci na ƙarni na 4 miladiya, ni ina magana ne abin da ya zo kafin shekara 325. Wa'annan kuma aka ce muku iyayen coci na ƙarni na 4, 4th century, shekara 400 ake magana, shekara 65 tsakanin wancan zaman da aka yi da wannan. Da Allah da annabi jama'a, wannan ba wani mugun fail da ma bai bada ansan nan ba. Kai mun da ma zaman ka kai wallahi, ka je ka tura mutane su saka su yi maka research. Bari in karasa dai wannan abin tukunna aji. Uwayen coci na ƙarni na 4 miladiya sun fara amfani da ita domin bayyana ikon hukunci da muhimmanci nasoshin tsarkaka na Kiristanci. Duk da cewa ma'anar kanon na littafi mai tsarki ta bayyana, tambayar waɗanne littattafai ne ya kamata su kasance a cikinsa, shi littafin kenan, daga mahangar hukunci da Kiristanci. Ta kasance wato wannan ana dubawa ne inda su waɗannan littattafai ya kamata a yi amfani da su a cikin littafin da za a yi amfani da shi na Bible kenan. Domin wallahi lokacin ba a haɗa Bible ba. Yanzu shi wannan da ya zo na magana, shi ma wannan Pastor Azaman baya sanda yana bani ansa, ya zo yana magana a wannan zaman ne aka fidda 66 books. Wallahi ƙarya yake yi. Wallahi lokacin ba Bible. Littafin Bible New Testament wallahi babu shi lokacin. Abinda suke da shi littafi 25. Sai da aka ba zama neman littattafai. Kowanne na kawo nashi, mai tatsuniya ya miƙo nashi, mai wannan ya miƙo nashi, da haka ba aka zo aka haɗa littattafan nan ba. Wancan ya rubuto nashi, wannan haka aka je aka haɗo littattafan. Wallahi lokacin ba su da littafi. Duk wani nan ma na baku challenge a kawo min idan akwai 66 books a rubuce a hannunku
bayan tafiyar annabi Isa da shekara 325. Da ɗaya dai ba ku da hadda kamar yadda mu muke da hadda alƙur'ani. Tun kafin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya haddace Qur'ani, ya karantar da mabiyansa sun haddace, mu muna da abubuwan mu a haddace. Bible wallahi duk duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta har zuwa yau wallahi ba mutum ɗaya da ya haddace Bible, an kasa samu. To ba ku da shi a rubuce, shi yasa baranka da ma ta yawa, an so abu babu isnadi, ba change of narration. A ce wani ne ya an so ga wani, marubutan ma ba a san su ba. Yanzu marubucin Hebrew ka ba mutum aljanna da abin da ke cikin ta ba zai kawo maka waye ya rubuta Hebrew ba a san shi ba. So irin wannan abubuwa shine ke damun su. To an zo a haɗa littattafan ne. Kun ga wannan zaman na da bambanci da maganar da ne baya. Maganar da ne baya allantar da Isa, allantar da shi, da kawo alloli uku a cikin addinin Kiristanci. Su ne magana na ce a faɗi min wani fada na coci wanda kafin wannan ƙarni ya taɓa kawo magana Allah uku. Shi ne aka zo a goge magana ta jama'a, sai aka kawo abin da aka yi a ƙarni na 4, ni ina magana a ƙarni na 325, su kuma sun kawo abin da aka yi zaman da aka yi a ƙarni 4. Da Allah ya sa bani da ilimin wannan abin, da ya bugar da ni kenan, shi kenan ya mai da ni sakarai, wa'anda ya mai da sakarkari yan uwansa suna nan abin nan ya mai da su sakarai, ni ma mai da shi ni sakarai. To bari in gaya maka, kiristoci ma ba sakarkarin bane, ba sakarkari bane. Za su bi wannan abin, za su duba, za su fahimci da ni da kai waye makareci. Suna da ilimin su, a kifar da su kuke ba ku nuna masa gaskiya. To lokacin buɗe gaskiya ya zo, Allah ya kawo lokacin ƙara buɗe gaskiya ya zo, a ci gaba da buɗe ta. Malamanmu waɗanda suke sanar da ku da mabiyansu da mu na ƙasa da su da ɗaliban ƙasa da mu duk ba za mu zauna ba in Allah da mun ci gaba da fayyace wannan gaskiya.